iya a ga ruwa a gabanta, saboda ruwa a gaban mace yana faruwa ko kafin ta fara ganin al'ada, shekaru kafin ta fara ganin al'ada za ta fara ganin ruwa a gabanta, saboda wannan sinadaran da yanzu suka fara taruwa a cikin jini. To sai kuma wanda suka balaga, wato mu ce daga shekara 12 har ya zuwa a ce mutum ya zama babba, wato shekara 18. Wannan mun san cewa duk canjin balaga ya bayyana. To a cikin kuma canje-canjen nan akwai faruwar zubar ruwa a gaban yara da ke wannan shekaru ko kafin al'ada ya zo, kuma ba wani abu bane ba, aikin wa'annan sinadaran. Su matasa 'yan mata da kuma manya mata, mafi yawanci abubuwan da kan kawo ruwa ya zuba a gabansu dalilin kusan ɗaya ne. Sinadarai suna yawo a jikin mutum sun saka ruwa yana zuba, ko kuma ta fara jima'i. Za mu yi bayanin menene a lokacin jima'i yake sa ruwa ya zuba a gaban mace. Idan mace kuma a ce tana al'ada wata har girma ya zo mata, girma yakan zo wasu shekara 45, wasu har su kai 50, wasu har su kai 55. To a lokacin da al'ada yake so ya dauke ma mace, wato ta girma kenan, tana neman ta kai lokacin tsufa kenan, to za ta lura cewa ruwan da ke zuba a gabanta a da zai ta raguwa har wani lokaci ta ji ta gabaki daya a bushe. Wani lokaci ma yakan kawo matsala na saduwa. To shi ma wannan hakan ya kamata, saboda sinadaran da muka yi magana da suke yawo a cikin jini sun ragu sosai, shi yasa har al'ada ma zai dauke a karshe. Amma kafin daukewar al'ada za ta fara jin wannan bushewa da ake magana. To mun yi bayanin cewa akwai karuwar zuban ruwa a gaban mace a lokacin sha'awa. Me ke kawo wannan? A farkon wannan bayani mun ce mahaifa da bakin mahaifa suna zubar da ruwa gwargwadon yadda sinadarai suke yawo a cikin jini. To amma lokacin da mace take da sha'awa, kuma wannan sha'awan ba dole bane sai dai lokacin jima'i, ko wani abu ne ko wani tunani da za ta yi da zai saka mata ta ɗan ji wani shauƙi a jikinta, to jikinta yana da saurin ɗaukan wannan abin, jiki ya fara sakin wasu na'urori a cikin jini waɗanda za su saka gaban mace su samu wasu canji da zai sa ruwa ya ƙaru, zubar ruwa ya ƙaru. Su kuma waɗannan zubar ruwan karuwa suke yi saboda a lokacin da ta ji wannan sha'awar, jini ga baki ɗaya ya karu a jikinta har a cikin kwakwalwanta kuma a gabanta. So wannan taruwan jinin nan shi yakan saka su wa'annan ƙwayoyin da na yi bayani, wanda suke daidai bakin mahaifa da wanda suke kusa da mafitsara, sai jini ya kume a cikinsu, sai ya matse su. Idan ya matse su sai su saki ruwan da suke tare da shi. To ruwan nan shine mace za ta ji ta jiƙe a lokacin da yayin da take jin sha'awa, kuma shine mafi yawanci mutanen mu sukan ce mace tana da ni'ima. To zan ba da misali. A lokacin da za a ce ma mace idan kin sha kankana da yawa, ko kuma kin sha sauran kayan mata, kanumfari ne za ki sha, a'a zuma ne, a'a dabino ne, sai ta ce tana jin ƙarin ni'ima, sai ta ji duk ta jiƙe da ƙasa. Ba wani abu bane ba, hankalinta ne ya kwanta, ta shiga tana irin tunani da zai saka ta ji wannan shauƙin a jikinta. To a lokacin kuma za ta ji wannan shauƙin, wannan saƙon zai kai ma ƙwaƙwalwanta, sai ƙwaƙwalwa ya sa sashen jiki ya saki sinadari da zai saka waɗannan abubuwan da muka yi magana da ke gabanta da kusa da mafitsara, sai su matse saboda jini ya taru musu, sai su saki wannan ruwan. Shi sai ta ji ta jiƙe. Wata za ta jiƙe kaɗan, wata za ta jiƙe da yawa, wata ma ba lallai ta lura da jiƙewan ba saboda bata saki jiki ba sosai, ta yi tunanin shi. Wannan shine takaitaccen bayani akan abin da matanmu sukan kira ni'ima. A ce mace tana da ni'ima, ko tunani, ko gani,
ko sauraro duk yana iya saka mace ta ji wannan abin da ake kira ni'ima. Duk wa'annan bayanan da muka yi akan wanda duk normal ne a jiki ka ji wa'annan abubuwa. To amma a ina ne zaka san cewa wannan ruwan da ke zuba akwai matsala? Kafin mai bayanin wanda yake zuwa tare da matsala, bari mu ƙara tsokaci akan yanda ruwan da ke zuba a gaban mace ba tare ma da ta ji sha'awa ba, yanda yake caccanzawa a bambancin yanayi daga farkon wata zuwa ƙarshen wata. To a ce yau kin fara al'ada, ranar farko kenan, al'adan ki yana kwana 5, yana kwana 6, yana kwana 7, jini zai zuba. Bayan jini ya zuba, za ki fara ganin cewa kin dan bushe na dan kwana 1, kwana 2. Wannan haka ya kamata, saboda ga baki daya sinadaran da muka yi magana, wato estrogen da progesterone, babu su a jikinki. Daga lokacin da al'adanki ya fara ne sai jikinki ya fara sakin wannan sinadarin a cikin jini, su kuma su fara tasiri a mahaifa da bakin mahaifa. Sai kuma wannan sinadarin ya ta karuwa a cikin jini, ya ta karuwa, ya ta karuwa. A yanda yake karuwan gwargwadon yanda shi ruwan naki zai rinka karuwa, yana karuwa. Saboda haka a bayan gama al'ada, ruwan da mace za ta rika gani a gabanta yakan ɗauki kalan kamar a ce koko ko madara. Haka zai ci gaba har yayi kamar kwana 5. Daga nan kafin ta kai tsakiyar wata, lokacin da ya kamata ta saki kwai kenan, to sai jikinta kuma ya fara sakin wani sinadarin. Shi kuma wannan sinadarin shi yake shirya gaba ki ɗaya jikin mace mai yiwuwan samun ciki, saboda duk lokacin da mace za ta saki kwai to akwai yiwuwan samun ciki, jiki kuma yana shirya ma wannan. To a lokacin da mace za ta saki kwai, za ta ga cewa ruwan da ke zuba gabanta ya ƙara yawa, sannan maimakon ya fara kala kamar madara sai ya koma kamar ruwan kwai, kar kamar ruwa amma kuma yana da yauki, kamar a ce kwai duwan kwai, ba kwai duwan ba ciki, wajen kwan farin kwai wanda ba a dafa ba, ko a ce kamar ruwan kubewa amma wanda ya dan fi shi kauri. To wannan canjin yana faruwa a lokacin da mace za ta saki kwai ne, kuma duk yana kokarin ya taimaka ne yadda idan ta sadu da namiji, shi kwayan haihuwar namiji zai saurin haduwa da nata kwayan haihuwa, saboda a samu juna biyu. Idan mace kuma bata sadu da namiji ba, ko kuma ba a samu juna biyu ba amma ta saki kwan, shi kuma sati 2 karshe su ma za a samu canji na ruwan da ke zuba a gabanta, sai ya fara rage yawa, yana rage yawa, yana rage yawa, har sai ya zo kuma ya fara komawa wannan kalan madaran nan ko kalan koko da muka yi bayani. Zuwa kwana 3 zuwa kwana 5 kafin al'adanta ya zo, sai ta ji ta kuma ta koma bushewa, daga nan kuma sai al'ada ta zo. Wannan bayanin na yadda al'ada yake zuwa za mu ƙara tsokacin shi insha Allahu a shiri wanda za mu yi nan gaba, saboda mu ƙara fahimtar yaya jinin mace yake da kuma me ke kawo jini da me ke kawo canje-canjen al'ada da mace take gani. So yanzu jini ya zo mata, shikenan an gama wata. Ashe mace ta ce ko yaushe, ko ta ji ta kwata-kwata ba ta zuban ruwa, ko kuma ta ce ruwan ya canja kala, da yana kaman ruwa yanzu kuma ya koma kaman koko, ashe duk ba wani matsala ba ce ba. A lokacin da mace za ta fara tsammanin cewa ruwan da ke zuba a gabanta matsala ce, shine idan ɗaya ta ga ya ƙaru da yawa akan yadda ta saba. Ai akwai mace sababbiya, abin da zaki ga yau wannan watan ya zo, gobe wata watan ta zo, wata mai gaba ko yaushe kina cikin shi, wato ya zama maki sabon ki ne, ba matsala ba ce ba. Amma idan kika ga ya ƙaru fiye da yadda kika san shi, to akwai matsala. Kuma na ya faɗa cewa akwai macen da ita ruwan take zubarwa kaɗan ne, ba da yawa bane ba, wanda kuwa hakan nan ba tare da wata matsala ba, ruwan take zubarwa zai iya yawan da har sai ta iya dole sai ta saka wani abu ta tare shi, ko ta saka panty liner ko ta saka pad saboda ta tare shi. Amma idan kika ga har ya wuce hankalin yadda kika saba da shi, to ki tuntuɓi likita, saboda zai iya yiwa akwai wata matsala. Idan ruwa ya zo tare da wari, yana wari, shi ainihin ruwan da mace take zubarwa
ba wai bai da wari bane kwata-kwata.